banza kawai, aikin banza aikin wofi. Salam. Wannan aikin banza, aikin wofi. Wannan aikin banza ne. To menene ya faru? Nan gunda sa aka buga mun bulo. Ina jin ka. Wallahi ina gaya maka. Bulan aka buga mun. Ya kai nawa? Ya kai 500. 500. 500 kuma? 500. Sai mai faru ina jin ka fara mun da waje Nike gaya maka. Nan aka samu ta iska akuya. Ta kama bulan nan, ta samu guri ta share, ta tattara duka ta cinye. Wai duka bulan? Duka. Wai kana nufin gaba ɗaya akuya na ta cinye bulan? Imana, ai ina gaya maka, wannan bulan kwara ɗaya shi kaɗai ta bar mun. Ka dai gan shi, nike gaya maka. Shi kaɗai ne ya rage. To, sai me faru? Kuma wai daga baya, wairanta ya ɓaci. Sai ta zo, ta haifa mun wannan gidan. Ka gan shi, ka gidan da za ta haifa mun. Wai wallahi kai ya kake yi. Kai amma ɗan rainin wayo ne. Ba kai tsabar ido za ka ce wai akuya ta haifa mun wannan gidan. Ƙarya nake. Ƙarya kake yi. Ni ke maka ƙarya. Ka mun ƙarya. Ni ke